alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da zuwa Edu Global Link YouTube channel. In wannan ne farkon zuwanka, idan na muna subscribe sannan ka samu ka danna alamar ƙararrawa, mun gode. A yau za mu nuna muku yanda ake ɗauko audio sound a maida shi bidiyo. Ba wai ina nufin a sa a wannan a maida shi bidiyo editing ba tare da an ɗauki bidiyon ba, ko kuma a wani abu daban. In aka ce a maida abu bidiyo, kamar yanzu misali waƙa ne amma kana so ka aza wani hoto a sama kuma sannan wai dinga tafiya, waƙa yana tafiya, ya zama nan kamar bidiyo amma mutane ba su juya ko wani abu da sauransu. So a kan wannan za mu yi aiki yau. So da farko za mu shiga editor namu. Har kullum dai editor da muka saba amfani da ita, ko yau ita za mu yi amfani da ita. Wannan ita ce editor ɗinmu. So muka shiga editor ɗinmu muka buɗe kamar da kuke gani, gashi tana sacin ta buɗe. So daga nan za mu je mu shiga new project again. Ina dai ƙara nuna muna. So za mu buɗe. So gashi mun riga mun buɗe. To daga nan abin da za mu yi shiga mu yi choosing sound, ko kuma mu fara choosing hoto wanda za mu ɗora kan waƙa. Yanzu misali sai mu zo sai mu taɓa kan inda hotunan mu suke, waɗanda suke kan waya. Sai yanzu in shiga nan sai in taɓa kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi zan zo in shiga. Gashi na shiga. So kamar yadda kuke gani, waɗannan hoton computers ne da wasu abubuwan daban. So ga su nan, yanzu zan nemi hoton da za mu yi amfani da shi, sai mu ɗauka sai mu guda amfani da shi. Let us bari in ɗauki wannan bari in ɗauke shi in yi amfani da shi. Kamar yanzu haka na ɗauke shi, da shi zan amfani. In kun lura daga nan ƙasa za ku ga ya yi selecting, gashi za ku ga gashi ya yi selecting daga nan ƙasa, sannan kuna gani gashi ya nuna number 1. So yanzu abin da zan yi next, zan zo in taɓa wannan. So sai yanzu in taɓa, gashi kamar yadda kuke gani ya zo ya hau gurin editing. So gashi ya hau gurin editing kamar yadda kuke ganin sa. So sai me zan yi next? So sai in zo sai in shiga inda zan je in yi adin wannan sound ɗin da nake so in yi amfani da shi. Kamar yanzu misali wanda zai yi amfani da littafi ne, misali irin novels, za ka yi amfani da irin sound na novels kamar da shi bidiyo yadda za ka ɗora a channel ɗinka da sauransu. So za ka fara ɗauko wani hoto, misali irin na in novels in na audio na soyayya ne, za ka fara ɗauko irin hoton heart ko dai wani abun dai da zai showing love. So za ka kawo wannan hoton sai ka ɗora, sannan ka je ka ɗauko sound ɗin sai ka zo ka saka. So ina za mu sa sound ɗin? Nan za mu zo za mu taɓa inda kuke gani ga na an sa add music. So za mu zo za mu shiga gurin yanzu kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo cikin add music. So sai mu zo mu yi already audio mu yana cikin kan wayar mu, yana cikin memory na wayar mu, so yana kan wayar mu kenan. So za mu shiga na import local music. So sai yanzu in taɓa import local music. So kamar yadda kuke gani, waɗannan ne duka waƙoƙi ne da suke kan wayana. Ga su nan dukansu waƙoƙi ne da suke kan wayana. Ga su nan su sangaya, su me da sauransu. So duk waɗannan abubuwan za ka iya ɗaukan kai choosing wanda kake so ka yi amfani da shi. Yanzu misali bari in ɗauka wannan ne. In ɗauki wannan ne Mr. P Petsimi. So sai in ɗauke shi in yi choosing. In ina so in tabbatar da shi ne nasa, so sai in zo in taɓa play. So zan zo sai in taɓa, gashi ya fara. So ta yaya za a yi wannan sound ɗin, wannan waƙa ɗin ya zo ya kai har ƙarshe? So shine ta wannan hanyar kenan, ta hanyar da zan ƙara yawan wannan picture wanda na ɗora. Gashi nan ne kamar yadda kuke gani, zan iya amfani da nan gurin, zan nuna muku. Gashi kamar yadda kuke gani, nan zan zo in taɓa, kuna gani sai in ja shi ya wuce hakan nan. In ya kai bakin iyakarsa sai in mai da shi double click. So yanzu zan ja shi kamar yadda kuke gani, gashi ya kawo bakin iyakarsa kenan, ya tsaya. So ina iya in zo sai in mai da shi double click. So in na zo na lunka shi ya zama biyu, ko ni ƙara ɗauko shi, to shine zai ƙara tafiya. Kamar yanzu misali bari in ƙara sakin sound ɗin, za ku ji ɗazu ai ɗan ya fara magana ne ya tsaya, amma za ku ji sound ɗin ya ƙara yawa. Bari ku ji.
ƙara yawa kenan. So za mu je mu ƙara ɗauko bidiyo wannan hoton mu ƙara ɗora. Ina za mu je in muna so mu ƙara ɗauko hoton mu ɗora? Nan za mu shiga inda ɗan plus ɗin nan. So shi za mu zo za mu ƙara taɓa. In muka ƙara taɓa shi mu koma kan hoto namu. In muka dawo kan hoto namu kamar yadda kuke gani already ga picture nan, sai mu ƙara taɓa wannan gurin. So mun ƙara yin adin wannan picture ɗin sai mu ƙara jan shi ma ya kai ƙarshe. So ya kai ƙarshe. To yanzu in muka zo muka saki daidai nan gurin. Still dai ina so in ƙara already na sa music ɗina na san awa minti 3 yake ko minti 2 ko minti 5. So zan ɗora wannan hoton har sai na ta ɗora ya kai limit na daidai da wannan sound ɗin in ina da buƙata. In ban da buƙata kuma na ji ya kai inda nake so in dakata sai in dakata. Kamar yanzu ba ɗora zan ta yi har sai ya kai wannan minti 3 ba, zan ɗora baki inda nake so kawai in bar shi hakan. So yanzu me zan ƙara next zan ƙara ɗauko wannan hoto in ƙara ɗora. Kamar yanzu na shigo hoto gashi na ɗora. So gashi na ƙara ja ne ya buɗe. So in ƙara ɗauko shi in ɗora in ƙara zuwa in ja shi ya buɗe. So bakin haka ya ishe ni. So in akwai wani buƙatar effect da naka buƙata ko decoration ko wani abu da sauransu, so zan zo in shiga effect kamar haka ga effect nan ko. So zan zo in shiga effect. So gashi na shiga effect amma kuma effect ɗina duka dole sai na downloading, bani da wani effect da yake ƙasa kuma ban buɗe data ba. So amma dai yanzu bari in ga kamar ga wani effect nan, bari mu yi amfani da shi wannan effect ɗin da kuke gani. Yawwa kun ga gashi ya hau, in kun lura gashi yana jujjuya. So sai mu wuce gurin. So kun ga bai hau ga sauran ba, shi ma sauran sai mu je mu ƙara azawa. Ko kuma yanzu mu ce duplicate tunda an ba mu dama mu yi duplicating. Ga gurin da an ka ba mu dama mu yi duplicating kamar yadda kuke gani gashi. So za mu yi duplicate, mu ƙara duplicate, mu ƙara duplicate, mu ƙara duplicate, mu tayi ya kai mu. Yawwa. So kamar yadda kuke gani gashi mun zo ƙarshe inda za mu tsaya da duplicate ɗin. So sai mu bar shi haka, mu bar shi hakan nan. Sai mu zo mu taɓa ina, sai mu zo sai mu taɓa wannan good ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi mun taɓa good ɗin. So yanzu in na zo na saki abun za ku ƙara gani yana tafiya. Kodan irin nan gurin shi ma cikin glitch din nan in ka shiga za ka iya samun wani effect. In za ka editing din nan dole sai ka buɗe data. Kamar yanzu ni ban buɗe data ba saboda in na buɗe data din sakuna za su shigo a wayana su hana ni aikin da nake so na muku. So ban buɗe data ba, shi yasa kuke ganin aikin ba da yi ba. So in dai za ka yi irin kana buƙatar effect hakan nan tunda already mun yi wasu tutorials din waɗanda ake amfani da effect din kala-kala. So dai za ka buɗe data sai ka yi amfani da effect din da duk kake so. Sannan in kana son editing na text shi ma the same thing, za ka zo za ka taɓa text. Na gani ba? So sai ka taɓa wannan text sai ka zo sai ka rubuta misali kamar yadda mun kai na kwanakin ba, please subscribe ko kamar yadda kuke gani gashi ya fita, please subscribe. In na ga dama sai in bar shi haka, sai in ƙara danna ƙasa sai in sa my channel. Gani ba? Sai in bar shi daga nan tsakiya. Sai in taɓa still dai duk lokacin da ka gama aiki ka tabbata kana taɓa wannan good ɗin. Shine alamar OK naka, sai ka taɓa OK ka. So wannan sai ka dawo ka ja shi. In ka ja inda tunda na riga already na fara daga nan farko nan ƙarshe amin, to dole sai na dawo na taɓa wannan na jawo shi har zuwa ƙarshe. Ko kuma gaba ɗaya tunda farko ya kamata a ce yana can sai in holding nashi kamar haka. Kuna gani? Sai in jawo shi haka in yi ba da shi. Kuna gani? So kuna gani gashi yanzu na dawo da shi farko inda ya kamata a ce yana nan. Kuna gani? In yanzu na saki misali
Yawwa to gashi ya wuce. So shi ma in ina so in yi mai wani kalar editing still dai zan iya cewa edit, in ƙara koma in ƙara adin wani abu. So bana da buƙatar wani editing da zan yi, amma me zan ƙara yin wani rubutun again, in ce text sai in rubuta me zan rubuta, thank you for watching, thank you, sorry, thank you for watching, kamar haka. Ina gani sai in taɓa good ɗina, sai in zo sai in ɗauki shi kuma wannan sai in kai shi sai in kai shi can ƙarshe, tunda sai bidiyon ya gama sannan ake nuna shi, sai in zo in kai shi ƙarshe kamar yadda kuke gani gashi na kawo shi ƙarshe. So sai in bar shi nan sai in taɓa good ɗina. So in yanzu muka yi play tun daga farko love you when I saw it better. Cause your love now you where they scatter my brain. The things you do me, they do me strong. Girl, I could be your shikenan ya tsawon sa bakin nan. So haka ake ana editing. Duk abin da kake so ka yi inserting zaka iya inserting from this. So zaka iya inserting daga nan duk yadda kake so ka yi inserting. Sannan sound ɗinmu in muna so mu ƙara sound na waƙa mu yi increasing ɗin shi, in bidiyo ne so nan za mu shiga mu yi increasing. So amma yanzu no need mu shiga, amma za mu iya shiga mu buɗe don ku gani. So kun ga saboda hotuna ne muka ɗora ba bidiyo ba, is not allowed mu ƙara wani sound. Kuna gani shi yasa na ce muku in bidiyo ne, kuna gani gashi yayi wani blinking hakan nan kamar an taushe shi da wani abu. So amma yanzu waɗannan hotunan da muka ɗora ga su nan, inda a ce ya zama na bidiyo ne za a ba mu dama mu ƙaransa daga 100 zuwa 200 ko kuma 150 da sauransu, ko kuma mu rage zuwa back mu cire sound din, is depend da yadda muke so mu yi amfani da shi. So yanzu daga nan abin da za mu yi shine save. Mun ƙara aikin mu, za mu zo za mu taɓa save. So sai mu je mu yi saving yanzu kamar yadda kuke gani gashi yana initializing, saving ya fara. So gashi yana tafiya yanzu zai gama. So kamar yadda kuke gani ga bidiyon mu ya gama saving kansa automatic. So nan gurin kuma in share din shi zan dabo nan in yi sharing ɗine zuwa TikTok, zuwa Instagram, zuwa WhatsApp, zuwa Facebook, ko kuma in zo in taɓa other, ko kuma me in na tabbatar duk da yayi saving ina so in ƙara saving sai in zo sai in ƙara taɓa nan save, saboda me saboda ga aiki na ya failing ko da bai saving ba. So sai in zo sai in ƙara taɓa save kamar yadda kuke gani gashi ya ce save to storage illuminator. So shikenan sai in zo sai in taɓa home in ba sharing zan yi ga home ɗin mu nan. So sai in zo sai in taɓa home ɗina. So kamar da kuke gani gashi na dawo baya. Wannan haka ake yi ana editing. Yadda ake editing za mu ɗora dukkan bidiyon da wanda muka yi final editing yadda ya zama da kuma shi kansa yadda muka yi editing ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.